mai lado. In ki kyale wannan yoyoyon fiskar sake duba kamar dodo. Kalle shi kama da ruwan aski cikin shi kaman karshen kwando. Dan mai gari ni ne zaɓin ki kyale wannan shi ma. Boye to yau kan zai na tone shi. Dan me gari ba nera shirme na gan shi yana ɗeban yashi. Dan kansila mai gandun nera a ganni a bar ni mati. Kowa ya ga tsari na ni ne na dace zan aure jelo. Dan ƙarya ne ki bar shi kawai. Girma zai bada a ko'ina muke albarma. Don baki dubu shi daga hantsi na noma zai ki nomawa. Amma kafin nan karɓi 200 nan sai ki shanawa. Kyautar manya zai dai manya zaɓi na ni kan zai haka ne kuma zai koma lado ƙaryar ka kabinta ne. Ni hantsi shi da kyauta zan baki da 20,000 ki morewa. Kafin su iso to karɓa 2,000 nan domin soyayya. Ni zan iya ba da kuɗi na gaba akan da yake ɗin nan da Allah. Burin ki me zan baki faɗa min ni din nan lado. 50,000 zaka bani a nan wurin nan kafin kiftawa. Turka shi a ɗanyen aiki zan je na gida in dubawa. In ka kawo mu yi soyayya in babu batun mu ya karewa. To ni kuma mene zan baki faɗa mini mai sona da